danna mana subscribe, kana ku taɓa mana alamar ganin rawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Waya ma dole na tsaya takara. Talakawa ne suka matsa mana tsaya takara, na tsaya takarar na ci zaɓe, yanzu na rasa ta ina zan kamo. Mugunta kake niyyar yi musu kenan. Ni kuma ina so na yi aiki yadda ya kamata, amma dole kafin hakan ya samu sai jami'ai ire-iren ku sun bani shawarwarin da suka dace wajen gudanar da aiki na. Yalla boy, muna da shawarwari da yawa, amma ba su da amfani in dai ba goyon bayan irin. Duk mai hannu a cikin wannan almandahanar da aka tafka a aikin haƙo, lallai ina so na san sunayensu ɗaya bayan ɗaya. To yalla boy, fara gudanar da bincike ta yadda zai kawar da sake faruwar hakan a nan gaba. ya sunanka yalla boy? Rahul Sharma. Malam Sharma, me matsalar ka? Ire-irenka masu yashe ƙasa ku ne matsalata. Da ka fake da haƙon kwal, shin ba fasa ƙaurin lu'ulu kuke ba? Malam Sharma, gol yana da sinadarin carbon, haka zalika lu'ulu ba dan komai muke siyarwa ba, sai dan mata suna ƙaunarsa. Kai ma kana da mata, ka ba na da kai. Har abada. Ka ba wanda yake tsaye a kusa da kai waya. Ta yin miliyan 20, ka sheke min shi, tilla ba zai ba na haɗin kai ba. Yalla bai, dangane da rashawar sashin fasaha, me za ka iya cewa? Batun an yi rashawa, tabbas haka yake. Amma ni bana da wata masaniya a kai, shi yasa har a yanzu nake minista. Yalla bai ba wannan ba, mun ji batun ɗaruruwan miliyoyi. Waye wannan? Zo, sako zo nan. Ɗaruruwan miliyoyi kace. Jiya da ka ambata kamar wani wasan yara, taya kamar a wasan na'ura da kake a waya zaka ambato kuɗaɗe haka? Idan Allah ku daina magana a yashi haka. Amma me za ka iya cewa game da wannan abu? Ɗayata za ta yi tafiya za ta bar ƙasa, don Allah ku bari na same ta mai salama tukuna. Bayan na kammala na saurare ku amsa muku tambayoyi. A halin yanzu 'yan minista ta tafi ƙasar waje domin ta je ta shakata. Dakata, jimana. A bisa zato ne zaka gina hujjarka. Yanzu anan so kace ka ce na tura ɗaruruwan miliyoyi wa ƴata tana yawo. Makaranta ba za ta je. Allah shi kyauta. Or something.